Shin kun san cewa Google ta san komai? Idan kuma kuna tantama ne, to lallai ku gwada zuwa ku rubuta mata Yawale Mayen Jirgi, za kuma ku ga me za ku tarar. Yawale Mayen Jirgi. Ashe shugaban ƙasa Baba Buhari ne. Kai. To kwana biyu ma tafiyoyin ma ba su samu ba, sakamakon wannan cuta ta COVID-19 da muke fama da ita. Amma na san kwana-kwanan nan tafiye-tafiye za su warware, saboda bugu da ƙari ga sabon shugaban ƙasan Amurka da aka zaɓa. Wato dole zai ƙirƙiro da tafiya ta cewa bari ya je ya gaishe shi, ko don saboda ya ci gaba da ɗanɗana jirgin kafin ya sauka. To ashe ma akwai official Instagram page ma, bari mu gani. To wannan abu fa da gaske ne fa. To ‘yan uwa masoya Najeriya kuma lallai ya kamata mu antaya mu je mu san kama masa follow, ko dan ya samu ci gaba. Saboda bai kamata a ce muna kallon namu da wannan ‘yan ƙananan followers ɗin ba. ‘Yan uwanmu dai mu taimaka mu je mu san kama masa follow domin ci gabanmu ne ga baki ɗaya Najeriya. To da yawun shugaban ƙasa dai muna ƙara muku godiya. Lallai da Allah a taimaka an taya masa follow domin ya samu ci gaba a wannan harka. Mun gode.